sai yanzu kika ga damar dawo. Ina tare da mijin da zan aura. Na so a ce ban yi gaggawar kamuwa da sanki. Da nayi gaggawar sassaba miki kamar ciki ɗan ƙanƙanin lokaci. Shu'uma, the evil woman. Ko yanzu kasuwa ta watse dan koli ya ci riba. In gaya maka kuma na wuce a wajena ba komai bane a ce sun kansa kace. Zan buƙace shi ne a yayin da wani abu ya makale min a hakori. Da zaran na gama da shi sai na cillar da shi a kwallon shara. Shu'uma, the evil woman. Na shirya mana nima zan fita karuwanci domin naga shi yafi kasuwa yau. Wai me sai ki miyin wannan? Amma da kin san cewa muryar ki al'aura ce ga duk wani balagaggen ɗan namiji wanda ba muharramin ki. Na faɗa nima na zama karuwa. Haka yaya ya sa ki kaskantar da kanka a wannan fadira wanda ita a cikin fadirma kike fadira ce. Wani abu ne ki tare wannan shedaniyar wanda ya zulace ki. Haska a shirariya in iska da Allah ba ni aihuwa. There comes a point in your life when you realize who matters. Asara da lalacewa da tambadewa su tabbata a wajen mace marar mutunci da take kun namiji domin nasuta. Ai duk mace da kaga tana tsoron kada a kula mijinta to ba ta yarda da kanta ba. Ai kwarewa shine iya kissa ba kwace mijin wani. Ai macen da ta ci kan mace ita ake bari ta kula mijin wata amma ba ke caka akuya wanda aka ce je ki kiya gari ba. Ai ban kasa da kai balle ki dauka. Mijin ki shi ai sanye da shi ba ke ba. Who never did? Who won't anymore? Who's fake and who's true? And who will risk it all for you? It's Nanit Moviton on the run with yet another package. Shu'uma, the evil woman. Dan me yasa zaki zama silar hura wutar rikici tsakani na da matata? Sorry ba. Okay. Kada ka yadda ka karaso kusa da inda nake. Me laifi na anan? Kawai ka fito fili ka ce zaka kashe ni. Ai me yi baya ba. Classy, fabulous, tough, ambitious and tempting, but she's evil. Kaɗan ma ba ruwana ga duk wanda zai zama katangan ƙarfe a rabuwar mu tsakanina ni da kai. Ni na ranka ina so kuma mu ce ko alja ban yi tsammanin zai sanadiyar muka sha tasirin sanka a cikin raina ba. Shu'uma. In a Zifi Asmanic movie produced by Abdulaziz Dan Small, story and screenplay by Maje El Hajjaj and directed by Kamal S. Kukari. Jamila out of space. Kashe ta zan yi idan kika ga ban kashe ta ba kar ki sake kira na da Jalila komai ta fanje mafanje. Rush and grab your copy now.